wallahi ko safiyan nan dai tana da kyau. Uwar gida ito zan je kwalla wajen ina ganin kayan nan sun yi min ko wallahi zan je kwalla zan je wajen nema to ki diba da ke kula da gida ba da gida to kin ji dai ki kula da gida to ba ki kula dai da gida to ki kula da gida to Allah da annabi anu sadaka aka bayar sadaka aka bayar wannan wari ne ko na ruwan masu girki aka sha bayar ko an ta 100 ce baba ka san kuɗi 100 ce baba kai na kama kawo mu ai ka san kuɗin faransa nan mu muka san su ai azami wai so kashe mace gidan yar wata ne ce ka kawo wajen gidan su yar wata ya ce yar wata gidan wajen su yar wata za ka je da ni mana ka je can mana wajen gidan nan ba ba san zuwa kashe mu je ni ci ba gidan yar wata ne ce ka kawo wajen gidan yar wata ai mun kawa ba to shiga aba da annabi ka kawo annabi kai wace ma ana bala aba da annabi ce ba nan ba gidan yar wata ba ce wata ce eh uwa kuma baba gidan yar wata ce ba a bara ka je gurin kawai ka ce nan kake ajiya baba nan kake ajiya ka ce kai ne kake ga wannan to da akwai mutum je da akwai mutum je da akwai mutum kai dai ba ni ka kani gidan ba na kaka baba to shi kenan ka koma baya ka koma can waje a ba mutum mutane ba kare kuma can daure bakin kofar gidan ma baba muna tare har a gama ka koma can mana dai me sa ka ji magana alu baba tsayayya baba ba ka koma can ne ce ba ka ba amma ba sai tsayayya haka dai sai a ce yaro yana sai ya gane komai haba da Allah dan nabi salamu alaikum ashe nan ne kofar dama bakin kofar ne salamu alaikum alaikum salam dama kina ciki ne ina ciki ba aha alhamdulillah shiga ke na shigo shiga kika ce fa ta shikenan bayan ya kamata ki ɗaya min jagora zuwa shiga ciki ai sai ki ɗan kama ni dai ba takalmi a nan? no shiga da takalmi ya ta shi kina ke ba shi ke ma ki a gane wani Allah ai wanda ya samu kamar ki ai shi ke na ya samu komai a rayuwa da gaske wallahi wanda ya same ki ya sami komai a rayuwa na ji daɗi wanga wai kin san da kike da abin nan kina da wasu sanadarai mijina bai taba gaya min haka ba da Allah da gaske wallahi shi munafikin ki ne baya sai ya gaya miki gaskiya wace kin san sanadaran da kike da su ne da gaske wallahi ai ba zan boye miki komai ba ai na ji daɗi wanga to shikenan ai ni kuma zan ci gaba da zakuwa kullum duk barin da na wallahi Aisha kin nishadantar da ni wallahi kai inda ni ina ma a ce ni na aure ki ma kai kin nishadantar da ni kware wallahi yadda ake zato alu to da ina ta kwada kira daga ina ka fito ne ba wai kasa na mota ka biya wannan kira haka da kai ne da kasa ina ta kira sai na ji tsoro ma ba wannan da agwagwa da kusa gare ka wata za ka gaya ma wannan ina wata za ka gaya ma wannan zo mu tafi to kai
amma na a'udhu billahi kada sai ka je mu je ne ka je na ga mata haka nan a wannan an ce suna nan leko shi nan kuma gida akwai kudin mu je yiwa nake yiwa ba mu je ka ci abincin gida can gida ba akwai kudi ba yiwa nake yiwa ba mu je mana mu je za ka ci abinci wani ne kina kallon mata da shi ko ba shi ne to na tafi Aisha sai kuma na dawo Alex salam kai da horda ne ko wani abu da na gani nace sai ka zo zan ga maka shi wani makawo da majayi ne suna shiga nan cikin gida da yake zo ka binciki mata makawo makawo da majayi ne su shiga ina ganin sai amma in ka shiga ka binciki mata gidana ka bincike ta na gode